Ƙarya? Wai fara ma ƙarya ne. Yanda ka ci din nan haka abin yake ba ƙarya nake muku ba. A ba ya za yi muku ƙarya. Ai ba ku ƙarya a maganar nan. Majalisa ta haɗu ba ka gani gaskiya ne bari. Amma yanda kuka zama nan kuna da labari kuwa? Me ke faruwa ne? Ko kuna nan ba ku san kama corona virus ba? Corona? Shirinka lokacin da aka kama corona, 'yan sanda suka bi suka dinga yi mai bullet suna tafiya suna in faɗa ma suka kasa kama koronan nan. Yan Rufa'i gwamnan mu na Kaduna da yake mutumin nan jarumi ne da ya cire takalmin shi ya fara bin koronan nan yana kama ta turkusa ta a cikin buhu ya nan ita sannan ya mika ma 'yan sanda. Ai mutumin nan jarumi ne shine suka samu suka kulla korona a sen. Gaba da gabanta. Ai corona virus din nan nake ga muku ai yanzu da goyon sana idan nake jana'iza wallahi sai da aka shafa fatiha da nisan na baro wajen Tabdi ba ku san wani abu ba. Ni an ja binne ma corona virus cikin kabari na sami ta tono ta na cire ta na ciccika matauka na ciccika mata wuka don wuce Kiran ruwa ba lema. don wuce ta kai cin ta gajin sallar juma'a da aka hana mu. Tab al'amari ya ɓaci. Jama'a, kun san wani abu ne? A'a.